nan me kake nufi ne? Kai da yawo kake nufi. Kai wannan dina. An mai na kusa karewa. Kakka damu. Ga gurin nan mun kusa karasa. To haka ake rayuwa sai ka ga mun da zama amma kai. Mu gangara mu karasa. Haka ake rayuwa. Ka san ba inda mun karama ba. San wannan muni kawai kuɗi na sani kawai. Kai. Ka bi a sannu mana. Wai ya ake za ka ga mun ba a sannu haka. Za a yi ma addu'a. Addu'a iyaye na sun mun. Lafiya ne lafiya. Kai kunya ce na fi ka rashin kunya. Na fi ka tsara sai ka zazzabta ma ka kai. Kai wai lafiya ne. Kai da kuma cin sa na ɗauko shi hawa ba arewa wai ba zai sallame ni. Wallahi ba wallahi. Ka ba shi kuɗi. Wallahi kawai kamata ba. Wai kai me ma ya faru ba? Kai za a yi faruwa. Na ɗauke shi a mashin tun ɗazu sai yawo nake da shi. An bai na ya kusa ƙarewa. Kuma sai ba zai sallame ni. Kai da ka gansake ni kun san ni kowaye? Gaban kuɗi na ce kai. Ni kake ci ma kwana? An ci maka kai waye. Gaban kuɗi na. Gaban kuɗi na ce. Ko sama da ƙasa za ta haɗe kawai ka haƙura ni ba. Kai ba ka san wasa ba. Abin da muke gaya ma kenan. Ka rinka bin duniya a sanu. Ka rinka bin duniya a sanu. Ayere iyalle na ruwan sama ba iyaka.